To assalamu alaikum. Kamar dai yadda kuka sani ga zalimi ko ne ke magana, kuma zan ƙara yin magana a karo na biyu akan abubuwan da suke faruwa a jihar Kebbi. Yan fim har yanzu fa akwai wanda ba su fito suna yin bidiyon nan ba, kuma midiyas tana da ƙarfi. Da Allah da producers ɗinmu da directors ɗinmu da kuma jarumanmu maza da mata, 'yan kaniyu da kuma mawaƙanmu da Allah a daure a fito a riƙa yin bidiyo a TikTok da Facebook. Saƙon yana zuwa. Nan mutane suka fara ja'a. Kar mu dage sai Instagram a nan za mu riƙa yin maganganu abin da suka shafi wai a wannan abin na bring back our girls nan na jihar Kebbi. Da Allah mu daina damuwa da dole sai Instagram sakon yana zuwa ba wai waya zuwa ba, amma mutane an power platform in TikTok da kuma Facebook sai Twitter. Abubuwa akwai manyan wanda in suka yi magana wallahi sakon yana zuwa. Kaga ministoci ma yanzu suna dan yin bidiyon nan, yan kudu yadda suke dagewa, yan arewa akwai yan TikTok da yan content creator suna kokari. Kullum muna ganin abin da suke, ya kamata mu ma mu daure, duk da dai na san muna yi, amma dai mu ƙara mu zage da Allah mu riƙa yi saboda muna da media mai ƙarfi. Sannan a wannan lokaci zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga duk iyayen da suke kai 'ya'yansu bodin, da Allah bana dai mu haƙura dai, ko kuma in ce a wannan lokacin bodin mu ta zama mana masifa a arewacin Najeriya, mu haƙura. Domin idan an kai yaran mu zuwa ake ana ebe su, duk matsalar nan da zaka ji an ce an yabi an makaranta a bodin ne. Da Allah mu haƙura da bodin. Idan ba za ka iya zama ka sa 'ya'yanka a dai ba, karatun ma sai mu haƙura da shi mana, to za a salwantar maka da rayuwa ba ga ka haƙura ba. To da Allah da Annabi iyaye ya kamata a ji wannan kiran. Bodin yanzu ba za ta yi ba, da dai an yi a baya an ji daɗi, amma yanzu a wannan ƙasar da ake ciki sai dai haƙuri. Shugaban ƙasa kuma mun ga irin yadda idan fitacce kuma jarumi a masana'antar Kano ya yi wata magana mai amfani wadda al'umma suka tsaya suka saurare ta kuma suka yi amfani da abin da ya ce. Na san da cewa a cikin wannan ƙasa ta mu al'umma da dama sun san irin abubuwan da ke faruwa musamman a cikin garin Zamfara da kuma Maiduguri da sauran garuruwa yadda 'yan ta'adda ke cin karansu ba babbaka. A cikin wannan bidiyo mawaƙi Garzalimi Koya ya yi kira ga 'yan uwansa jaruman Kano da akan su fito su ringa magana akan irin wannan abubuwa da ke faruwa. Hakan zai sa har shugabanni su ga irin abubuwan da ke faruwa, domin ya tabbatar da cewa shugabanninmu ba sa ganin irin wayannan bidiyoyi da ake yi wanda ake saki a shafin social media wanda ake cin zarafin talakawa da dai sauran mutane. Zan so kuma na comment da ra'ayoyinku dangane da wannan bidiyo da ya saki dazu a shafinsa na Instagram. Kada ku manta kuma na comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara, sannan muna roƙon ku da kuma na share din wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode.